Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matkantira andi hantin wani video ga ine bai kulkan gogote WhatsApp a himam video ne gunanda. To ifo kaci da yi lokai ciyani. Da yi baka alwati fo yan wani WhatsApp ora din furni din wani WhatsApp o agnong bob zan wani seller no wani antigrana agon da zami fo se no WhatsApp o gaza nong bob ag mega bob man wani antigrana. Da WhatsApp o message kulkan samba agan goran din wani antigrana message kulkan samni agan goran din wani antigrana. So ifo ne jabana se so kan mancin kulkan den in furi wani WhatsApp ora ya cini. Di furi wani WhatsApp kulkan go ngoida sai wani ne ge se nda ya cini. So in surah halam feri. Okay, mashallah matkantin non WhatsApp o feri sa ti da feri sa ti nim kane ben tom business zo da ya cini ma na ne ya cini. Din na ne ya cini nim kane setting parameter din fu parameter ora ya cini son nim candi kane ona kagran strong and network makama na ne ya cini. Din na ne ya cini so matronic management strong makane ona ka ta bin management is strong ya cini ma na ne ya cini. So matkanti na rango gidi yo hankan iwar WhatsApp on wayi sai yiwana antigrana rango gidi sai yo kulu akul kan rango gidi ne WhatsApp yani ga matono nigite nugun banka anda te message charge wal matkanti ne group kayar na mega wani sai ya cin matkanti na rango gidi ben group wane ai a consumer wal antigrana mega wayi cin da iye ihin kan ta mega waran cin da hinza ihin zanta mega warancin da hinka warancin da ho warancin da yaga warancin da yi warancin da hin zanga ya dai matro nigitin so ne fondo na dingan ku tusara igbe kan din tusun won WhatsApp wara ya hare asfatin won memorora ya dinga banin tusun won WhatsApp wara ya hare asfatin hare ya dinga an kici ne mutabar sai fondo so matkancin go di zane wa ga chabni sai mega matkancin rago go di non ken no go ne split free on it. Yes. So din kaya cine nim ka grupo kan don ga baya cine so nik kaya cine digan nan fera cine so din nan fera cine hay kulkan nubunno bankan anda gama message group kara message kan cine gon se kan gitin gumo so din ni tusne hare ikul ga fatin won memoro no hare ni dine so yi tusne group onera igon mega way cindi hinka yare ganim kaneo nik seletin din wani gini kul tus marganta ya cine matkancin go video zanin na na cini agini kul akoshin kaneo ne akati tu se al hala do be kul kan go do android seller go dimbe mukama na ne yacin din na na cini so ne suru ne gin sura gun da yacin zawun da yacin akan din sa yacin mukama na ne e fase din seller go français da go ingile mo agdan se delete mukama na ne yacin zanin na na cini gin suru kaina zanin na na cini da gini kul marganta tus da ni tusa cini so ni ga iya banda cini so ni be iya banda cini an go gidi ago tonton so iya guna ko ne o an gidi akan video ya cini wala mo ko ne din ba ya cini matkan cini go gidi nge mo ko ne disin din do matuka mai disin din do amfani kai o tan sai hinne ni ka ne o ni gini na ne ya cini dan ni na ne ya cini nim ka ne o ma na tusa cini nim na no munana cinin an gogidi wanda ya tukusu mega hinza so me ka tini anno nigite kanum gunnum di nigidi hay kulkan go mo an sen nongu no wana mega ra an gogidi awu tonton so ni me ka wona mo do ya tini ngumo sin nigini kul de gana nim tay se la sintine mata kan tini tay pulse dini kul ko sai ajine mukama na ne ya ajine so matkanti na ran video awu gundi da ka ajine nigna ne ajine matkanti na ran video so wani mo antu so inshallah matkanti ni gan tana imna assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh nigini kul tusu kadani midin wana size on nigidin wana ne sai kan go gidi ajine nigi tusa ga zabu ga zamun ga no go ci hay kan go wana WhatsApp anti gara go muara nigi tusu nigi da ga zabu inshallah assalamu alaikum